Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani, director at Shiri film din so Halitta. Kuma jarumi a cikin shirin film din. Ina godiya sosai ga dukkan al'ummar da suka yi mana ta'aziyya na rasuwar ɗaya daga mahaifin ɗaya daga cikin jarumin na shirin film so Halitta. Kuma mun gode da ganewar rasuwar da aka yi kuma kuka yi mana usiri. Mun gode sosai kuma mun duba comments ɗin da dama mutane suka ce a bar shi nan da sati ɗaya kafin a saki. To insha Allah ranar Juma'a mun dawo za mu saka muku shirin film so Halitta episode 12. Kada ka bari a baka labari. Shirin film so Halitta episode 12 daban yake domin yanzu ma aka fara so Halitta. Sannan kada ku manta har yanzu ina muku tallar sabon film din mu da zai fito mai suna Biba. Shirin film din Biba shirin film ne wanda zai kawo muku abubuwa daban-daban wanda ba ku taba ganin shi ba. Amma za ku gan shi a cikin film din Biba. Kada ka bari a baka labari. Maza ka shiga YouTube channel din Biba, ka yi subscribe kafin ma mu saki shirin. Na gode. Sannan kuma ga wani sabon shiri da kuka daɗe ba ku gani ba. Sun dawo, an dawo zan ce mahaddari, rayuwar masoya. Rayuwar masoya shirin film ne wanda soyayya ne wanda zai taɓa zukatan duk wani masoya. Kada ku bari a baku labari. Rayuwar masoya season 2 ya dawo, soyayyar Kausar da Umar. Sannan kuma ina muku wani albashir. Ni ma ina cikin shirin film ɗin rayuwar masoya. Kada ku bari a baku labari. Na gode sosai. Muje. Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani, director a cikin film ɗin so Halitta. Kuma jarumi a cikin shirin film ɗin. Ina godiya sosai ga dukkan